Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu kallon wannan tasha ta Africa TV3, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah da ya ƙara nuna mana wannan lokaci na kusantowar watan azumi mai alfarma. Ya kamata mu ƙara sani cewar azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukuni na addinin musulunci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewar an gina musulunci akan abubuwa guda 5. Akwai maganar yadda da amincewa da kuma yin imani da cewar babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Abu na 2 shine tsaye da sallah. Abu na 3 ba da zakka. Abu na 4 shine yin azumin watan Ramadana ga mutumin da Allah ya kai shi wa azumi lafiyarsa kalau, ba shi da wani uzuri wanda shari'a za ta ce ta sauke masa wannan yin azumi, sai kuma yin aikin haji ga wanda ya sami iko. To wannan wata na azumi, kamar yadda muka sani, wannan wata ne wanda Allah ya fifita shi, ya yi masa baiwa wacce ba kowane wata bane daga cikin watannin shekara suke da irin wannan baiwar. Don haka akwai buƙatar mu shata wa kanmu wani layi, mu tsara wa kanmu wani tsari tun kafin shigowar watan azumi. Daga cikin abubuwan da ya kamata kowa daga cikinmu ya sanya a cikin zuciyarsa, kuma ya dinga jin cewar yana so, kuma lallai in ya ga watan azumi zai yi wannan abin. Ƙoƙarin karanta alƙur'ani daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, shine mutum ya samu khatma, ko ya samu sauke shi sau 1, ko sauke shi sau 2, ko sauke shi sau 3, ko gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Magabata sukan yi amfani da dararen watan Ramadan da ranar watan Ramadan domin yawaita karanta alkur'ani mai girma. Imamun Nawawi a cikin littafinsa at-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an ya kawo wasu daga cikin sahabbai, ya kawo bayanin wasu daga cikin almajiran sahabbai da kuma almajiran sahabbai waɗanda suke killace kansu domin karanta alkur'ani mai girma a cikin wannan watan, su sauke shi saukoki masu yawan gaske. Abu na 2, mu dinga jin muna da sha'awar mu yi aiki wanda zai sa mu samu lada, mu ƙara samun daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na 2, mu sanya watan azumi ya zamanto kamar saka wani ɗan bane na ƙoƙarin fita daga cikin abubuwan da muka saba shiga cikinsu wanda Allah baya so kuma bai yarda da su ba. Kuma ya zama watan azumi wata ne wanda za mu koyi wasu kyawawan ɗabi'u wanda za mu zarce da yin waɗannan kyawawan ɗabi'u ko da watan azumin ma ya fice. Abu na 3, mu yi ƙoƙarin mu gyara alaƙarmu da dangantakarmu da 'yan uwanmu, da abokanmu, da aminanmu, abokan mu'amalarmu, musamman ma iyaye. A yi ƙoƙarin a kyautata wa iyaye, idan ana saba musu a yi ƙoƙarin a gyara, a daina. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi shiri wanda za mu yi a cikin watan azumi shine istighfari da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya karɓi ayyukan da za mu yi na alheri. Daga cikin abubuwan da ake so duk wani musulmi ya taru watan azumi da shi shine a yi ƙoƙarin a karanta ko a tambayi malamai su yi bayanin wasu hukunce-hukunce daga cikin hukunce-hukuncen azumi. Mutum ya san matsayin azumi, ya san menene ke gyara azumi, menene zai bata azumi, wane irin uzuri ne ike sa a sha azumi, wane uzuri ne ike sa a sha azumi a rama, wane uzuri ne ike sa a sha azumi ba za a rama ba sai dai a ciyar, wane uzuri ne ko kuma wane aiki ne idan mutum ya yi za a ce azuminsa ya karye sai ya rama, wane irin abu ne idan mutum ya yi za a ce azuminsa ga baki ɗaya ma ya lalace. Wannan ina daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi ƙoƙari mu tari watan azumi da su. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu tari watan azumi da su shine abu na 4,
mu yi ƙoƙarin mu ware wani ɓangare na abin da Allah ya hore mana na dukiya kaɗan ko mai yawa domin mu yi wani muhimmin abu wanda zai sa mu samu lada. Daga cikin abubuwan da ake yi a samu lada akwai ciyar da mai azumi, akwai taimakawa wanda yi azumi ya buɗe bakinsa. Ya kai azumi ka ba shi abin da zai ci, sun kai azumi ka ba su abin da zai ci. Don haka ne akwai buƙatar a yi abin da ake cewa da shi iftarus sa'imin, masu yin azumi a yi ƙoƙarin a ba su abin da za su ci, musamman ma waɗanda ba su da hali. Kuma duk lokacin da ka ware wani abu daga cikin dukiyarka ka ba wa mai azumi ya yi amfani da shi wajen buɗe baki, to za a baka kwatankwacin ladan wanda yi wannan azumin ba tare da an rage nasa ba, sannan kai kuma ba za a ce tunda kayi naka ba sai an ƙara maka ba. Duk mutumin da ya buɗe bakin mai azumi ƙwaya ɗaya zai tashi da ladan azumi guda biyu, ga nasa ga ladan azumin mutumin da ya taimaka ya buɗe bakinsa. Idan ka buɗe bakin mutum biyu kana da kwatankwacin wannan ladan, kana da lada uku kenan, ƙari hadda naka kenan. Ballantana ko mutumin da abin da ake cewa da shi al-iftarul usari, bayan dafa abinci ko kawo abin abinci ko abin sha a ba waɗanda suka kai azumi ɗaiɗaikunsu, to ya zamanto akwai gidaje wanda aka san na mabukata ne, gidaje ne na masu ƙaramin ƙarfi wanda za a aika musu da ko dai dafaffen abinci ko kuma ɗanyen abinci. Wannan baya yiwuwa idan ba a yi tanadi ba, musamman ga mutanen da ba su da watan ƙarfi sosai da za su iya yin wani abu a take a lokacin da suke so. Ya kamata ya zamanto mutum yana ɗan shiri, yana tanadi, yana ɗan ajiye wani abu domin ya samu wannan ladan da ake so a samu. Daga cikin abin da ake so a tarwatan azumi da shi, duk wanda isan ana bin sa wani azumi na dole, to yi ƙoƙarin ya rama wannan azumin kafin watan azumin Ramadana ikama, domin ka bari watan azumi ya ƙara tarar da azumin da ake bin ka na bara baka rama ba. Wannan ina daga cikin abin da malamai suke cewa da shi sakaci wajen rama abin da ya wajaba a kanka. Kuma irin wannan sakacin a wasu mazhabobin ma ikan jawo mutum ko da ya rama nan gaba, to ana bin sa wata ciyarwa ta musamman da zai yi saboda sakacin da wajen rama azumin watan Ramadan. Sannan daga cikin abin da ake son mutum ya taru watan azumi da shi shine ya dan fara yin azumi ɗaya, biyu ko uku ko kuma abin da ya samu a cikin wannan watan. Ya tabbata a cikin sahihan hadisai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam banda watan azumin Ramadan ba a ga watan da ike yawaita azumi a cikinsa ba, yayi ma kamar zai azumce shi ga baki ɗaya irin watan Sha'ban. Don haka azumin watan Ramadan azumi ne wanda ike mai matuƙar muhimmanci, wanda ake son duk wani musulmi ya yi iya abin da zai yi wajen ganin ya kyautata aikinsa. To sannan idan Allah ya kai mu watan azumi, ya kamata mutum ya sake duba halinsa, ya sake duba ɗabi'arsa, wanda daman ɗabi'u suna daga cikin abubuwan da suke ƙara kusanta mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai asar ɗin da aka samu wanda a cikinsa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ba za ku iya gamsar da mutane da dukiyarku ba ko da kuɗinku, amma za ku iya gamsar da su da halayenku kyawawa. Sannan a wani gurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewar mafi yawan abin da ke shigar da mutane gidan aljanna babu kamar kyawawan ɗabi'u. To don haka ya kamata mu duba ɗabi'unmu, mu duba halayenmu a cikin watan azumi. Duk da kyawun ɗabi'u da gyara hali ana son a yi shi ko da azumi ko babu azumi, amma idan watan azumi ya kama, wannan abin yana ƙara zama mai ƙarfi, yakan ƙara zama mafi mahimmanci. Abu na farko da ya kamata mu duba a cikin ɗabi'unmu shine ɗabi'ar haƙuri, wanda galibin mutane idan suna jin yunwa, in suna jin kishirwa, za ga mutum zuciyarsa tana kusa da bakinsa, nan da nan za a yi masa wani abu ya kasa daurewa, ko izagi ko ifaɗi baƙar magana ko abin da bai dace ba, wanda yin wannan yakan sa azumin mutum ya samu naƙasu, yakan sa azuminsa ya samu tasgaro. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana kamar yadda ya zo a cikin hadithin Bukhari da Muslim, ina cewa
idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yafsuq wala yarfuth. Idan ranar azumin ɗaya daga cikin ku ta kasance, to kada yi abin da zai saba wa Allah a ciki, shine fasikanci. Kada ka yi da hannunka, kada ka yi da bakinka, kada ka yi da gaɓarka. Sannan kada mutum ya yadda ya afka wa cikin wani aiki na haramun a cikin watan azumi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wani ya zo ya zage ka ko ine muku yi faɗa, to kai da kake yin azumi ka ce da shi inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im, ka ce masa kai azumi kake, ka ce masa kai azumi kake. Abu na biyu wanda ya kamata mu lura da shi idan watan azumi ya kama shine mu yi ƙoƙarin kulawa da amana. Ita kuma amanan nan tana nufin amanar da take tsakaninka kai da mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ka bautata masa shi kadai, kada ka yi shirka da shi, kuma ka kyautata aiki, ka tsarkake niyyarka yin ta saboda shi. Kuma sannan daga cikin amana shine duk abin da za ka yi ka tabbatar da cewar wannan abin na ibada wanda za ka yi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da wannan abin, kuma ya koyar da wannan abin, kuma ka yi ne domin kana ƙoƙarin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai amana wacce take tsakanin mutum da mutum, tsakanin mutane da abokan mu'amalarsu. Kada mutum ya zamanto yana yin azumi amma yana ha'intar mutane, yana cutar da mutane, yana yin abin da bai dace ba, tauye musu haƙƙinsu, ya musu ƙwange. Hatta a wajen mu'amala ta siye da siyarwa ana son ɗabi'un mai azumi su sha bamban da na wanda baya yin azumi. A wajen mu'amalarka ka zama mutum ne mai sauƙaƙawa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, Allah maɗaukakin sarki yana son bawansa wanda yake mai sauƙaƙawa idan zai siya, mai sauƙaƙawa idan zai siyar. Saboda haka wannan maganar ta annabi, sauƙaƙawa in za ka siya, sauƙaƙawa in za ka siyar, za mu iya faɗaɗa ta ya zamanto mu'amalar mu gabaki ɗaya ya zamanto akwai amana. Kada ka cutar da ni, kada in cutar da kai. Wannan kuma ita ce ka'ida wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, la darara wa la dirara. To wannan abubuwan nan guda biyu, haƙuri da juriya, haƙuri da daurewa, riƙon amana, kulawa da amana, suna daga cikin manya-manyan halaye wanda ya kamata duk wani mai azumi ya siffantu da su, domin azuminsa ya zamanto cikakken azumi, ya zamanto azumi ne kammalalle, azumi ne wanda mai wannan azumin ranar alkiyama za a kirawo shi a ce ga kofar da aka warewa masu yin azumi domin shiga aljanna, zo ka bi masu azumi wanda azuminsu ya zamanto azumi ne kyakkyawa, ku shiga cikin aljanna. Wanda wannan kofar da an gama shiga, su waɗanda aka ware masu yin azumi za a rufe ta, babu wanda zai ƙara shiga ta cikin wannan kofar in dai ba wanda ya yi irin aiki irin nasu ba. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su zamanto masu haƙuri, masu amana idan suna yin azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you.